Assalamu alaikum, my brothers and sisters. My name is Baba Kuramadu. And in today's lesson, we are going to look at personal pronouns. Personal pronouns are divided into three different categories. The first one is personal pronoun, that is the first person singular. I, the first person singular. The plural form is we. And then we have the second person singular, which is you. And the plural form is also you. And then we have the third person singular, where we have he, she, it. That is the singular form, while the plural form is they. So how can you now identify this is personal pronoun, the first person, this is the second person, this is the third person? So what we can do is to know now that I is the first person singular. That means the person that is talking, the person that is speaking. Now the listener, you are the second person, and I am the talking person, the person that talks. I am the what? The first person. So the first person is always the person that speaks, while the listener, the person that listens, is the second person. Then the third person is someone that the two people are now talking about. That means we talk about the third person, someone who is not here. We talk about him. So we talk about the person who said he, she, or it. That means the third person singular. So now I am the speaking person. I am the person that speaks. So I am the first person. If I am not the only one here, we are talking with someone. Then we are going to say we are talking now. So we are the first person. But this time is what? Plural. So here we have the second person. You, the listener, if you are only one there, you are the one. You are the second person. If you are in group, I can still regard you as you, which is what? The second person again, but the plural form. Then we have the third person. The third person singular. The third person singular is what? He, she, it. Because we talk about the person. We said, where is Ibrahim? Ibrahim, he is not here because he is not here. So he is the third person. If it is female, we say she, because she wasn't there. So we can say she is not there. So it, we talk about animals or objects. And then they, if it is plural, we can now say they are not here. The third person. So masu sauraro abin da muke magana akai yau shine muna magana akan personal pronouns. Wato pronouns ne wanda ake danganta su da mutane. So pronoun ana magana akan wakilin suna. Abin da zai wakilci sunan mutum a lokacin da mutum baya wajen. Ko mutum yana wajen ma abin da zai wakilci sunan mutum. Misali zan ce Ibrahim is coming. Ibrahim is coming. Ibrahim yana zuwa. So idan ba na so na ambaci sunan Ibrahim, ina so na sa wani abu wanda zai wakilci sunan Ibrahim na ce he is coming. Wato na yi amfani da wannan he third person na ce yana zuwa. So wannan ya wakilci sunan Ibrahim. Shi yasa aka ce da wakilin suna, wato ake cewa wato shi pronoun ana ce masa wakilin suna. So na farko a wakilan sunayen akwai I, wato wanda yake magana shine ake ce masa first person plural, first person singular, sorry. First person singular, wato mai magana shine ake ce masa first person. In kuma in shi kadai ne wato ake ce masa I din kenan, wato ni. So in kuma ya zama da plural na shi ne we, shine wato mu kenan. Wato ni da nake magana zan ce mun tafi kasuwa. We went to the market. So mun tafi kasuwa. So saboda ya ɗauki jam'in mutane. So a nan wurin kuma ya zama mutum na biyu ne wanda yake sauraron ka shine mutum na biyu. Kuma ce second person singular, wato sauraron ka shi kadai ne, wato second person singular. Then muna da plural form na shi, in jam'i ne ma you ake cewa. In kuma mutum ɗayan shi ne ma you zaka ce, duka yana ɗaukan abu guda ɗaya ne. Sannan kuma akwai third person singular. Third person singular abin da kuke magana a kansa shine wato what? Third person singular, ga plural na shi ne kuma ga jam'in sa nan. Idan ka ce he, wato ana danganta shi da mutum namiji. Mutum namiji shi kadai kenan. Shi ana danganta shi zuwa ga mace, wato ita kadai. It kuma yana ɗaukan abin da ba shi da rai, dabba ne ko kuma abu haka nan gurin. Sannan kuma jam'insa shine they, wato mutum ɗaya, mutane da yawa ko kuma dabbobi ko kuma waɗansu abubuwa inda da yawa ne zaka ce they. So wannan ana danganta shi da wato abubuwa daban-daban, wato jam'i kenan. So wannan shine abin da ake ce masa personal pronouns. In ba ku manta ba na farko mun ce akwai first person. First person akwai singular, wato mutum nashi na farko kenan. Akwai plural form nashi, wato jam'insa kenan we. Sannan kuma akwai second person singular wanda ake cewa you, wato mai sauraron ka kenan, wato mutum na biyu kenan. Akwai kuma you, wato plural form nashi, wato jam'insa kenan. Sannan kuma akwai third person singular, wato mutum na uku wanda baya wajen ake magana sa shine mutum na uku.
shine he wato namiji, shi mace, it wani abu dabba ko kuma wayansu abubuwa wanda ba su da rai. They wato shine jam'insa. Wannan shine kamun karshen program namu na wato personal pronouns. Kuma next zamu je mu duba regular da irregular verbs. Muna so mu je mu duba verbs wato ire-iren su akwai regular akwai irregular. Muna so mu je mu duba wannan har kuma zamu duba auxiliary verbs wanda su ma wato suna ƙarin bayani ne akan wayancan din. So my listeners, this is the end of today's program. So until we meet next, thank you.